su a kumashi har ya kai yana wani jama'a da suka zo wurin sa da ya shigo gana a kumashi ya samu kabilu daban-daban daban kaji Shehu Ibrahim sanarin adalcin sa da wayewa duka ya nuna kabilun da ya saru da su yace ikhtalafat alsunuhu wala aqdu muttahidun aqal li rabbil hamd awwaluhum hausa wa alu zarma kaza da gombal khairu fihim amma waja'ani yorba kaza kamoshi wa wangara waja'ani manpurshi kaza ka kwatakwali wa farfara atau kaza ka gonja wa min alfaidi rawau wa qaumu gurma wa busalla wa fula gawo wa wala akhazu adiwila gurun shija'u wa kusasi walubi barugu daga ati fa azalu nasabi basara adara fatil kabailu saqahum al-khatibu tijani al-qailu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa adna bihi amin to Shehu Alhaji Umar wanga almajiri nashi Shehu Abdullahi Gwamna wanga zuwa da Shehu Ibrahim yayi sai Allah ya kaddara suka sadu daga Accra a Accra Mala Abdullahi Gwamna yana ganin Shehu Ibrahim sai yana cewa habibi habibi la habibaka mislihi habibi habibi la habibaka mislihi masoyina masoyina banda wani masoyi kaman sa masoyina masoyina banda wani masoyi kaman sa gaba da sai fashe da kuka yana kuka yana kuka ba kuka wasa ba mutane suka zo lafiya me yasa ka kuka ya kasa bayani saboda sananin kuka da yake yi kaji karamar Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim na ce wa jama'a da uhu fa innahu qad tazakkara qawl shaykhi fida ku rabu da shi ai ya tuna da maganar da shehu saye mishi gabe da mu ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala wai ku rabu da shi ya tuna da maganar da shehu saye masa gabe da mu ne kaga babban karama karaman Shehu Alhaji Umar da karaman Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu inji wai wanne ne ba wanne ne ba inji madahan zikiri waliyan Allah sha'anin su sai shuru Allah ya ba mu albarkacin su a takaice kadan kenan daga cikin karama na Shehu Alhaji Umar Shehu Alhaji Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zauna tare da mu a nan karki ya amfanar ya hayayyafa a ƙarshe a nan karki rashin lafiya ya kama shi ya tashi ya je salga neman magani Allah cikin ganin damansa ya yi magani gurgudu ya ga shi kare ya san abinda yake ji a jikinsa ya tashi ya bar salga ya komo nan karki a nan karki Allah ya kiraye shi don dama ya fi muson shi ya rasu Rabiul Awwal yana da 16 hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1353 ya dace 1933 kenan miladiya ranan juma'a aka binne shi a gaban masallacinsa inda ne muke gani yanzu ruwa ya ci ya mutu ya bar diya da jikoki muna cin albarkacinsu Allah ya kara mana albarkacinsu to a takaice jama'a mun kai inda za mu ce an haife shi mu duka kowa ya tashi saya yanda malumman mu ke gaya mana da'iban wannan bawan Allah mu dai mu yadda mai albarka ne maka yadda domin kanka in ka tashi bukatun ne da me ka
bukatar da ya dame ki fidda kudi ko min kankantan shi ya hausawa wai da kwata kwata gara kwata a ce baka bare komai ba ka samu ka danka bayar ko 1000 ne 10 pesos yiniya albarkaci shewa Alhaji Umar haihuwa nake so ko kuma zaman lafiya ni da mijina ko kuma a'a niyana nake so Allah kai musu albarka ko ture kake so ka te kudi kake so ka samu ilimi kake bukata ka zo ka bayar albarkacin shewa Alhaji Umar insha Allah ka ga abin da zai baka malamin mu da yayi bayani Sheikh Saifullah tawassuli da yayi da shewa Alhaji Umar kamar yanka wuka Allah ya biya bukatunsa to Allah ya biya bukatun mu duka baki daya shewa Alhaji Umar bayan ya je ya auro wanga mata nashi mai suna Maimuna ya biyo da ita a Kano yazo ya nuna wa malaminsa cewa ya samu abin neman sa malami yayi farin ciki da haka kuma ya kare masa addu'a sun koma suna tare da wanga mata a kwana a tashi bayan wasu ɗan watanni sai ga ciki ta dauki ciki ana tafiya har ciki ya samu wata tara ciki ya samu wata tara ya dace ko da yake na samu labari mai martaba sarki ayin bincika an samu mana ainihin rana da watan da aka haifi shi Alhaji Umar to amma mu tarihin da muka samu su dewa ana kawo shekarar ne amma ba kwan rana da kuma wata da aka same shi to sarki Allah ya kara masa karama shewa Alhaji Umar wanda mahaifiya nasa mai suna Maimuna ya dace miladiya yana da dubu alif bi ma'ana alif da dari takwas da hamsin da hamsin da biyu ta haifi wanga gwarzo shewa Alhaji Umar radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin la ilaha illallah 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 alam shar al mawlid ذكرنا بالمعتدي أصل الوصول سيدي أبي بدل مبجل لا إله إلا الله لا إله إلا الله قد كان خير مرسله قبل الوجود الأول ولم يكن من جندل لأصل دلو أصل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فشان شان عجيب فشان شان عجيب نزل حبيبي لحبيب العرف غير مشكل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله الله يسلمك يا الحبيب ما لينا نانا تامن شيخ عبد الودود السيفي يجي يا يدد كراتونك كما الدنيا انك شجع بشك